zan shiga. To ba zan ɗaga mashi kafa ba. Kwana nawa ɗinki na? Ka kyale shi ai gani nan ga na ji ana ma ɗinki a shagon yanzu nan bara ma ƙarasa. Ga idan ko ce me za a yi. Kuma ya. Ina mai ɗinkin? Au, ku yi haƙuri ban muku sallama ba, salamu alaikum. Ina mai gidan naka? Wallahi tun ranar nan da ka tafi ya je yola. Saboda akwai wani taro da su yi kuma ya ce in ka zo a ne baka hakuri saboda kasancewa ayyukan kama ya kusa gama su. Kayan nawa aka kusa gamawa? To ai ya ga tun kwanaki ya kamata bikin abokina za a yi. Saboda shi ban sa wannan ankon ba, yanzu gashi za a yi bikin kanwana shine yau din nan kuma ake ɗaurin auren dole yau din nan nake son kayana. Amma da Allah ka yi hakuri dai saboda yanayin abu. To ai yanzu to ta za a samu kayana baya nan. Kai za ka yi mun kenan? Kakkara mai. To ai ga wannan yadi na ne ya aka yi zama haka? Ina da wani wanda zai yi min bara ɗauki kaya. Me zan gani haka malam? A kan wakan da su rike yankawa.